Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga gabas ta tsakiya a dangane da halin da ake ciki a gabas ta tsakiyan, duk da cewa an samu tsagaita wuta na sati biyu a wannan yaƙi da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, inda a yanzu za ku ji wasu abubuwa da suke wakana. Inda babu shakka dai wannan yaƙin ya damula lissafin ƙasar Amurka da Isra'ila, duk yanda suka soyi, yanda suka tsara, abin ya rikice masu, domin a yanzu ƙasar Iran ta zama masu kadangaren bakin tulu, a dake ta, wato a fasa tulu a kyale ta kuma ta ɓata ruwa, inda a yanzu wannan mataki wato yana kai ga abin da ba su so ba, inda a yanzu ƙasar Amurka da Isra'ila ke son su huce fushinsu kan wato Erdogan, shugaban ƙasar Turkiyya, saboda yanda ya ƙi mara musu baya, ya tsaya yana kallon yadda abin ke wakana, saboda cin wato amanarsa da suka yi bayan wato kawo ƙarshen Siriya, inda suka yi masa wato ƙofar rago, inda a yanzu yaƙin nan da ke faruwa na Iran ya ƙi goyon bayansu, yana bin bayan ƙasar Iran. To akan wannan al'amari a yanzu batun da ake idan sun gama da ƙasar Iran so suke su tafi ƙasar Turkiyya, sai dai kuma a yanzu gashi Iran ɗin ta zama masu ciwon ido, da yanda suka so cimmawa sun kasa cimmawa, wanda babu shakka a yanzu Iran ta zama masu babban ciwon ido. Duk yanda suka so su kauda ita cikin kwanakin da suka tsara, gashi a yanzu ta kai su zuwa ga wato yakin har ma tsagaita wuta aka yi, inda su da kankin kansu Amurka su suka nemi tsagaita wannan wuta, ba wai kasar Iran ba, kasar da suke ganin ba ta kai ta kawo ba, gashi kuma a yanzu ta kai su wato zuwa ga nadama, inda suke neman kaiwa ƙasa. Ga dai alisuwa ga ku ji abubuwan da ke wakana a halin yanzu bayan tsagaita wutar. Wato sabon rikici yana so ya balle tsakanin kasar mamaya da kuma kasar Turkiyya da kuma kanta ita kasar American din. Wa'annan kasar da Trump da kuma Benjamin Netanyahu suna so su ƙara waiwayo Erdogan, saboda yanda suka ce bai yi musu abin da suke so yayi bai yi musu a wannan yakin ba. Amma majoritin mutane ba su gane dan me yasa Erdogan ya koma gefe ya shiru ba. Me yasa ya koma gefe ya shiru? Na farko abin da yasa ya koma gefe ya shiru abin ya fi karfin sa. Na uku kuma irin cin amanar da aka yi masa a Syria shine yanzu yake ya koma gefe ya kalli kasar American kuma ya kalli kasar mamaya. Tabbas an ci Syria, kuma yanda aka ci Syria, yanda yake tunanin zai samu a Syria ba a basa ba. Abin da yake tunanin za a yi masa a Syria ba a yi masa ba. Asali ma ita kanta kasar mamaya da kasar American su suka dinga cin karansu da babbakan su, karshe alƙawarin da aka yi masa gani ko maganar sama ba a yi. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Erdogan ya koma gefe ya shiru, yana kallon kasar mamaya, kuma yana kallon kasar American, kuma yana kallon kasar jamhuriyar musulunci tana abin da ta ga dama ya rabu da ita. Na farko dai abin ya fi karfin sa. Na uku kuma shiga Siriya ya zame masa darasi. Na biyar kuma daure musu gindi da yayi aka ragargaza Gaza, shi kuma yanzu yake da na sanin sa. Saboda mun riga mun kawo muku wannan bawan Allah mugun munafiki ne, Erdogan kenan. Sannan kuma da idan mu mun kawo muku sojojinsa wayanda aka kama su a cikin su aka kama wayanda dakarun Gaza suka kama su, sojojin kasarsa sama da 10,000 mun kawo muku, wanda suka zo suka taya domin a kurmushe dakarun Gaza, wanda duk masu cewa ma kasar musulmi ce amma shugaban ba Yahude ne. To babban dalilin da yasa kuka ga yayi ɗarin nan, an zo an ci Syria, asali kasar American da kasar mamaya su ne suka yi ta mamaya, dan gun da yake so a dan bashi din nan ma suka sa masa ido, karshe ma da ya takura ce mai suka yi hankali kare yi wasa da wuta a wajen lokacin da ake raban gado a Syria kenan. Kusan ita yanzu Syria an riga an raba gadanta. Kasar mamaya ta ja abin da ta ja, kasar American ta ja abin da ta ja, shi kuma Erdogan na farko sai ma ƙara shirya masa 'yan ta'adda, wato Kurdawa da aka yi. An shirya masa 'yan ta'adda wanda ba duk duniyar nan ba abin da yake damun Erdogan irin wa'annan Kurdawan. To a yanzu haka an ƙara musu ƙarfi, kuma an ware musu yankuna da dama a cikin Turkiya, kuma sai a cikin Syria. Sannan kuma ya tabbatar da cewa tara su din da aka yi da ƙarfin da aka ba su, target din ba wai ƙasar Iran bane, target din ƙasarsa ne. Sannan kuma bangaren mamaya da bangaren sace-sace duk an ba shi a baya, ba a mata shi. Karshe ma kuma ana mai barazanar yanda aka yi da Gaddafi, ana mai barazanar yanda aka yi da Saddam, ana mai barazanar yanda aka yi da ita kanta Syria. Shi yasa wannan karan ya koma yi karatun ta nutsu, yayi shiru
amma wallahi azin da a ce ya samu abin da yake so a Syria, da a ce ya samu irin ci gaban da yake a Syria, wallahi wannan fafatawar haddashi duk da an kai hari kasarsa, duk da an sani kuma ya san target din shine idan ya bari aka ci nasara akan kasar mamayan akan kasar jamhuriyar musulunci din shi za a cimma, a cikin sauki za a kama shi. Wai kuna tunanin cewa Kurdawa da koga sun ki shiga jamhuriyar musulunci kasar Iran, kuna tunanin cewa ba a ba su dama bane? Babu irin damar da ba a ba su ba, babu irin makaman da ba a ba su ba. Wallahi damar da aka ba su da a ce na bace aka yi su juya su je su shiga Turkiya, da tuni sun riga sun shiga Turkiya sun yi kace-kace da ita. Amma da yake jamhuriyar musuluncin ta san su kuma ta shirya musu kuma ta take musu, ta san inda suke, na rantsi da Allah motsi ma suna mitin ma ba mu kawo muku labarin ba, suna mitin ma ta jefa musu mizal sama da 1000 sun mutu, amma ko magana ba a yi, babu irin yunkurin da ba a yi ba, babu irin makaman da ba a basu ba, babu irin abin da ba a basu ba akan su kutsa su shiga jamhuriyar musulunci, sai sun yunkura jamhuriyar musulunci ta yi kace-kace da su, ba wai sun koma gefe sun yi shiru bane, suna yunkurawa ne. Yakin irin yadda jamhuriyar musulunci ta ragargaje su shine Erdogan ya gani ya koma gefe ya shiru, ya tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci wata garkuwa ce a tattare da shi, jamhuriyar musulunci wata katanga ce a tattare da shi. Da cewa aka yi ku juyo ku zo ku shiga Turkiya, na rantse da Allah da yayin sun ci Turkiya da irin makaman da ake ba su. Trump da kansa yace ya bada makamai, ya bada motocin yaki, ya bada kuɗi, amma har yanzu Kurda sun ki mai abin da ya ga dama, ba wai sun ki bane, an fi karfin su ne. To wa'inda suke da yanci ma an hana su zama a ƙasa, an sa su sha zallabiya, an sa su shiga masallaci, an sa su ɓuya, barantana kuma wa'inda ba su da yanci. Sojojin naku da kuke ji da su ma an ragargazar da su, barantana kuma wa'inda ba su da yanci. Jama'a, na rantse da girman Allah, ko ana so ko ba a so, jamhuriyar musulunci a yanzu ita ce babu na biyunta a Middle East, babu na biyunta. Ku daina kallon Turkiya muguwar munafuka ce. Allah ne ya nuna mana su suka gani, kuma babban dalilin da yasa nan gaba kaɗan dole shi ma zai mara mata, dole zai mara jamhuriyar musulunci, saboda ya san target din shine an hada kai da kai an cuci yan Gaza, an hada kai da kai an cuci Syria, wanda a gaban idanka kana ganin kasar mamaya ta dinga gargazar Syria. Lokacin da aka ce bawan Allah nan yayi gudun hijira ya koma Rasha, ko sauka bai yi ba, jiragen kasar mamaya suka dinga yawo duk wani gurin makamai da ma'adanai, sai da suka yi kace-kace da yadda suka talauta kasar. Sannan kuma suka zo inda suke so nan suke dauka, America inda take so nan take dauka, shi kuma inda yake so din ma kokarin hana shi ake yi. Wannan kasan yan uwanka ne musulmai, wa'ayensu bare ba ma yaran ku ɗaya ba, suka yi kaka gida saboda kai, kuma duk da haɗin bakinka da kai Ubangiji Allah ya ƙara jamhuriyar musulunci imani, Allah ya ƙara kare ta. Wallahi Allah ne yake tsere ta ba dan adam ba, na rantse da Allah lokaci ne yi na gaskiya, ko kana so ko baka so dole ka bi. Saboda haka can ta bare tsakanin su, Erdogan mugun munafiki ne, abin da yafi karfin sa ya ja baki ya shiru, amma da ya samu dama, na rantse da Allah da shi za a ragargazi jamhuriyar musulunci. To abin yafi karfin sa ne. Wa'anda suka tsaya masa suka hana su rawan gaban hantsi, lokaci ɗaya ya ga ana dugu-dugu da su, ko maganar su ba a yi. Wa'anda suke da yanci a duniyar da kasar ya ga ana ragargaza su, kasar mamayar ma nan ma ya ga ana ragargaza su, sai ya koma gefe shi. Masu saurare, kamar yadda kuka saurara abubuwan da ke faruwa kenan bayan wannan tsagaita wuta da aka yi a wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, inda babu shakka dai al'amuran na nuna cewa tabbas ƙasar Iran ta yi gagarumar nasara ko yanzu akan ƙasar Amurka da Isra'ila, domin kowa ba komai a yanzu suna shakkarta kuma sun ji waye ita, domin da ɗauka suke ƙasar Iran a cikin wuni ɗaya za su gama da ita, saboda irin yadda suka tare kayan yaƙi a gabas ta tsakiya, kuma ƙasashe biyu manya suna yaƙar ƙasar Iran. To koda a ce sun kai ta ƙasa ba abun mamaki ba ne, saboda ƙasashe ne biyu manya suke yaƙarta, amma kuma sai gashin sun gagara kai ta ƙasan, ita take neman kai su ƙasa. Tabbas jamhuriyar musulunci ta zama ciwon ido gare su a yanzu. To masu saurare, kamar yadda kuka ji halin da ake ciki kenan a gabas ta tsakiya cikin wannan wato abubuwa da suke faruwa a wato wannan yaƙi bayan tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amurka, Iran da kuma Isra'ila. To masu saurare, me za ku ce kan haka? Mun gode.